والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله يوتي بركاته في رياض الصالحين. رام تاشي إن شاء الله ولو باقي na 63 kuma insha Allah darasi na 637 insha Allah. Haka ne ku? Na'am. Ci babu al-afwu wal a'radu an jahilin. Wannan babi zai mana magana insha Allah a cikin abin da ya shafi al'af rangwani wal i'rab da kuma kaura kai da bijirewa an jahilin ga barin mutanen da suke wawaye. Ana cewa jahilai amma ana faɗa musu wawaye. Na'am, bisa ɗabi'ar malam mun gani tun farkon littafin da muke karatu ya yi mana alƙawari cewa duk lokacin da ya zo kan babi ya yi unwanin babin, to zai iya ƙoƙarinsa ya kawo mana ayoyin alƙur'ani da suke da dangantaka wanda suke da munasaba da wannan wato mawdu'in unwanin darsu din kenan. Amma mun ga babuka guda uku wanda ba a sami ayoyin da suke munasaba da unwanin babin ba, da haka malam bai kawo da su ba. Ko mun samu kwaɗe kuma daga can ƙarshe ya kawo mana ayas. Na'am, sai na farko ce qala Allah ta'ala khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid an jahilin. Wa qala ta'ala fasfahil safal jamil. Wa qala ta'ala wal ya'fu وليسروا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. وقال تعالى والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقال تعالى ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. والآيات في الباب كثيرة معلومة. يجي أبدا الله تبارك وتعالى يكرمه a cikin wani ayo gwargwadon fahimta. Allah madaukakin sarki ya ce khuzil afwa ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai riko da abin da ke kira rangwami. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waye a haƙu da yin abin, waye a haƙu wanda ba fi cancanta ne, domin dama shi komai nasu kalau ne ko liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan garanti. To sai ake so ya zama ya ƙara karuwa da kyakkyawar dabi'a, wanda mu kuma ba mu da kyakkyawar dabi'a irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ya cancanta yayi riko da wannan mu kenan. Ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala yana aiko da wannan umarni ne ta kansa dan ta dire zuwa gare mu. Allah mun gode ma da wannan annabi alhabib Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amr bil urf, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai umarni da abin da ke kyakkyawa, ma'ana kai umarni da abin da ke alkhairi. To idan annabi sallallahu alaihi wasallam yi umarni da alkhairi, kai ma kai koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai koyi da abin da yake wato kana umarni da abin da yake na alkhairi ba sharri ba. Man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi, haka aka san wa man dalla ala sharri ka fa'ilihi ko. Na'am, wa arid al jahilin, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka bijiri ka kaurace a mutanen suke wawaye jahilai. Kuna kallo abinda mushrikai Quraysha suka diga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fasa mai fuska, sun kwaɓa fuskar sanjini, sun ɓalla mahaƙuri, sun fasa idan sa'usa, sun saka ma duk abin ki, sun ɗora mar kuma takunkumin karya tattalin arziki
ba irin sharri da kutubu da muluku da tsiyatakun da basu yi annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma inda wani ne kawai sai ya ce Allah tsatsi ne musu ko, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce Allahumma li qawmi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye jama'a ta al'umma ta ba su fayyada cewa ni annabi na gaske, sun dauka daga gani, to ka shirye su sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce nabiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, afuwa da rangwami da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Dan haka aka tambaya sai da Aisha Allah kare da ita yake cewa me nabi'un annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tace khuluqul qur'ani, alqur'ani shine dabi'arsa. In kana so ka ga halaye na annabi sallallahu alaihi wasallam, karanta alqur'ani tun daga alhamdulillahi rabbil alamin fatiha har zuwa min aljannati wan nas suratul nas, zaka tada kyawawan halaye na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki kara cewa wal ya'fu, su wanda kai wa fadan na kai musu laifi din nan su yi afuwa mana. Mun zalaki minista ya sha fasfa. Na'am. Fasfa safal jamil ko shine mu fassara ba. Fasfa safal jamil, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai mu'amala da mutane, mu'amala kyakkyawa. Sadaka annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kyakkyawa mu'amala da mutane. Wanda ya mawauta sai fuskance da kyakkyawa. Wani balarabi za mu zo mu gani, ya zo an ce akwai wani kaya a cikin annabi sallallahu alaihi wasallam ko bargo ko kuma abin nan kaya mai kauri a wuyansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuda ayari na wasu raƙuma ɗauke da abinci, wasu a ɗauke da zinari da azurfa. Sai kawai wani barabin kawai sai zai ce ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, ta inda ya faɗa, amma ba faɗi larabi kai faɗa ba da wuta. Sai ce ka bani daga dukiyar Allah da take gurinka, bani daga dukiyar Allah da take gurinka. Sai ya ce domin dukiyar nan ba ta ka bace ba ta babanka bace. To wannan faɗan na ba ta ka bace ba ta babanka bace akwai ladabi, ba haka ya faɗa ba. Sai ba ta ka bace ba ta babanka bace, to magana da tafi wannan kaushi. An gane karatu ko ba gane ba? Ba gane ko kai ba gane ba kana kai ba. Sai ya ce ba ta ka bace ba ta babanka bace, to wannan ba ta ka bace ba ta babanka bace, cewa ba ta babanka bace, to magana ce mai ladabi, mu muka faɗa, amma ba haka yin biyu shi. Me yake nufi ke ya faɗa abin da yake kakkaura ko ta me ta ba guzawa haka yi. To mu za mu iya faɗin wannan ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba ta ka bace ba ta babanka bace. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya, ya yi murmushi, sai ya bashi daga dukiyar. Dan Allah malam Alhaji in kai ya ra'ayi na ba da ribu sai ka ce kai ba da ribu sai to mani shi to an dole shi ya ra'ayi. So shi kawai sai kawai da kai sai ba shi an ci shi da yake kowa ci da yake an ci da yake. To wannan shi ne ɗabi'un annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata a dinga koyi da su. Idan an ma ya wauta an ma jahilci, to kai sai kai kokari ka nuna ba ɗaya kuke ba. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu damar koyi da annabi alaihi salatu wassalam. Na'am. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ce fasfahi safal jamil ko fasfahi sami jamil, kai wato kyakkyawan mu'amala, kai mu'amala da mutane ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka yi kyakkyawar mu'amala da mutane kuma yayi. Allah saka mana dukkan alkhairi. Wa qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ce wal ya'fu, ku yi rangwami ma, wal yasfahu, ku kauda kai, ku yi yafiya ku kauda kai. Wa ake faɗa wannan? Ba ku bane, ba saba ake faɗa ba. Mutum ɗaya ne tak wanda Allah ya fifita shi a cikin sauran sahaban gaba ɗaya. Duk a sahaban ya fi su. Waye shi? Sai na Abubakar Siddiq. Lokacin da aka yi wa sayyidina da Aisha Allah ya kare da ita yarfi, aka yi mata sharri na wannan sharrin da aka faɗa ko aka yi mata suratul nuri,
ta zo da shi Allah tabaraka wa ta'ala ya wanke ta fas da ayoyin Qur'ani jeran gwanin da ayoyin Qur'ani suke wanke a sai da Aisha ba ta ba samu wani dan adam wanda ba nabi wanda ake babban da a sai da Aisha ita kadai ta samu wannan gata to dan karshe da Allah tabaraka wa ta'ala ya wanke ta sai na Abubakar yana daukar nauyin ciyar da bayin Allah da yawa daga cikin wanda yake ciyarwa akwai ɗaya daga cikin wanda suka shiga suke wannan abin mara daɗi da asai da Aisha kuma shi yana ɗauke da nauyin komai nasa ya ce to tun da haka ne wallahi ba zan ƙara ci da ke ba zan ƙara baka komai ba ma'ana an yake wata jaka da ko to sai Allah ya nuna martaba sai na Abubakar Siddiq ɗabi'ar Allah duk wanda ya isa wurin Allah yana taɓa Allah Allah ke taɓa shi amma wanda bai isa wurin Allah sai ya tatsaya tukunsa ya iya shegensa ya ci haram ya zina ya sha giya ya yi luwaɗi ya yi waye duk ya yi in Allah ina umayinsa inna rabbaka la bil mirsad saboda bai sai da bai isa komai ba amma wanda ya isa wani abu wurin Allah yana saba umarin Allah sai Allah ya ce sai ka kama buri yana yin wani abu ba daidai ba sai Allah ya mar gyara sai ce kaza za a yi to sai na Abubakar ɗabi'arsa aikin alkhairi kuma ya ishe mu hujja da dalili akan cewar hakan yake lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ta saukar da ayoyin wa anfiqu ko wa aqrabu Allah qaradan hasana irin wannan ayoyi na cewa sai na Umar ya dauko rabin dukiyarsa bayar ko mun karanta wannan ya dauko rabin dukiyarsa ya bayar sai na Abubakar Siddiq bayanin ina gida ayata ya sar masa duk dukiyarsa misali da ta kantun kwari da ta singa da ta rimi da ko'ina da tawaba duk ya kulle gaba daya ya to zai kawo Allah zai kawo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matarsa matar kirki yar arziki irin albarka an ce dan abin da ke daure kudin ma a sai mata sai sai mai gida ga wani ƙara a tafiya da annabi shi a kaiwa Allah da annabi dan Allah in matar ka ce ko matan wannan zamani ya zai ga yayi ya zai za ta yadda amma ya samu ba sai ta koyi wasu kada abu ta abuwa ƴaƴanta ba komai ya dauki kayan nan ya tafi gurin annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya kai yace ga ta ya rasulullah gaba ɗaya dukiya ta gaba ɗaya sai na rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar ka ce dukiya gaba ɗaya to me ka bar wa iyalinka alhali kai mutum ne mai yin hidima ga iyali ga wannan ga zumunci ga kin fa dinu sai ce na ban musu Allah da kai ya rasulullah nan take sai na Umar ya ce wallahi na yi da na dina takara da kai ya Abubakar Siddiq na yi da kafi da gurin Allah kafi da gurin sai na rasulullah inda ni ne inda kai ne sai hasada ko sababu sai hasada to amma su ina wa yusununa ala anfusihim wa law kana bihim khasasa haka Allah tabaraka wa ta'ala ya sa su to sai kai dana wannan yana nuna mana hoton girman da Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama da kuma daukakar da Allah ya daukaka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya daukaka sayyidina Abubakar Siddiq akan sauran sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya wannan bakancin cewa ya daina ce da musu abin nan sai yake cewa to tunda haka ne Allah ya ce haba ai manya ba sa haka wal ya'fu sai afuwa sai yafiya wal yasfu su kauda kai sai rangwami ala tuhibbuna ayyakira Allah lakum ya ku bayin Allah masu wannan magana dan Allah mutane ne suke wannan magana mutum ɗaya ne ko mutane da yawa to sai Allah ya girma musu na Abubakar sai ce wa'annan bai ce wanda sai ce waɗanda suka yi wannan sai afuwa mai su rangwami su jura su kauda kai su ba sa ƙaunar su ma Allah ya yabe nasu tuntuɓin ne alhaji Abubakar da shi kadai kaga Allah ya girmama shi to duk wanda zai ce kuma bai isa ba da shi da wanda yake sai na Abubakar bai isa wanne ne bai isa gurin Allah waye bai isa ba yayi maji amsa ba mana kace waye bai isa ba wanda ke ganin sai na Abubakar bai isa ba shi ne bai sama shi ne ba komai ba kowa ba wurin Allah Allah kare
sarakan nan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa sai da Abubakar Siddiq kenan to mu ma sai mu koyi da wannan idan an maka abin da ba daidai ba sai kai yafiya kai rangwame ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum ba ku kauna ba ku fata ba ku so ne kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya yafi na ku tuntuba ai muna so Allah kai mana abuwa ka yafi mana wa qala Allah ta'ala Allah ya ƙara faɗa wal afina anin nas da kuma mutanen da suke yin yafiya anin nas gaban mutanen da suka zalunce su wallahu yuhibbul muhsinin Allah tabaraka wa ta'ala yana kaunar mutanen da suke kyautatawa Allah ka samu daga cikin masu kyautatawa wa qala ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara cewa wala man sabara wa ghafara inna zalika la min azmi al-umur lalle aljanna alhusna aljanna ta tabbata liman sabara ga wanda aka zalunta yi hakuri wa ghafara ya yafi wani ina yi hakuri baya yafewa wani kuma baya hakuri baya yafewa haka ne kuma wani sai ya hakuri ya yafi na'am inna zalika lalle wannan lamarin na hakuri da yafiya in an zalunce ka an cuce ka kuma kai hakura ka yafe wannan dabi'a na min azmil umur lalle tana da cikin manya-manyan dabi'u wanda ba kowa ake ba sai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya magam da kitab Allah kai mana gam da kitab na'am Allah tabaraka wa ta'ala da ya faɗi wannan to malam ya cika mana alƙawari kan ayi gurguru ko sai ya ce wal ayatu kun ga ayoyi irin wannan a cikin alqur'ani fil babi wanda take magana a cikin irin wannan babi na wajen kauda kai da yafiya da rangwami da daga kafa kasiratun ma'aluma ayoyi da yawa suna nan an san su da yawa a cikin alqur'ani malam ya kawo mana wannan kalibras kaman haske Allah ya saka mana alkhairi to sai mu koma kun bangaren hadisin namu na yau shine hadisi mai namba 1404 وعن السيدة عائشة رضي الله عنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم هل أتى عليك يوم كان أشد من يوم أحد قال لقد لقيت من قومك وكان أشد ما لقيته منهم يوم العقبة إذ أردت نفسي على ابن عبد يلال ابن كلال فوق كلالي فلم يجبني إلى ما أردت فانطلقت وأنا مهموم على وجهي فلم أستفقي إلا وأنا بكرل السعالي فرفعت رأسي وإذا أنا بسحابة قد أزلتني فنظرت فإذا فيها جبريل عليه السلام فناداني فقال إن الله تعالى قد سمع قول قومك إن الله تعالى قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك وقد بعث إليك ملك الجبال تأمره بما شئت بهم فناداني ملك الجبال فسلم عليه ثم قال يا محمد إن الله قد سمع قول قومك لك وأنا ملك الجبال وقد بعثني ربي إليك لتأمرني بأمرك فما شئت إن شئت أطبقت عليهم الأخشبين فقال النبي صلى الله عليه وسلم بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا شريك له ولا يجي بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا متفق عليه الأخشيان هكذا يقول سيسي الجبلاني المهيطان بمكة والأخشب هو الجبل الغليظ معنى الحديث وانا حديثي من نبأ
yace an karbo daga sayyida Aisha Allah ya kare da ita annaha qalat ita sayyida Aisha tace qalat lin nabi sallallahu alaihi wasallam kana suna zaune tare da annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin miji da mata irin dan hirar da suke ake tattaunawa sai tace da shi hal ata alayka yawmun kana ashaddu min uhud ya rasulullah wai shin kuwa ka taba samun wata rana mai tsanani ta bacin rai wacce baka samu jin daɗi a cikinta ba ta taba samun ka wacce ta fi hudu ko kamar hudu kuwa ai ina ganin ya rasulullah ai abin da aka yi dauki ba da aka yi a hudu ina ganin ba ranar da tafi ranar uhudu bacin rai a wurin ka ya rasulullah kamar haka ta faɗa kana sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai mata amsa kenan laqad laqitu min qaumiki hakika na riski bacin rai da dacin rai min qaumiki daga jama'a ki kafiran qurayshawa wa kana ashaddu ma laqituhu minhum yawm al-aqba abinda na fuskanta saboda ranar kodin ta shine wannan abin da aka fi na aqaba in aradtu nafsi yayin da na kai kaina zuwa gawa ana ibn abdiyalila bin abdulkulali shi abdiyalila wani babban mutum da ke ganin cewar annabi sallallahu alaihi wasallam ke ganin cewa idan ya je gurinsa ya nemi mafaka zai samu sai da babban mutum ne ana ji da shi kamar yadda abu talib ya dinga ba musulunci ba bai yadda da musulunci ba amma ya ba shi kariya kuma sai da babba da shi a cikin Qurayshawa kuma suna ɗagawa annabi sallallahu alaihi wasallam kafa bisa girman darajar shi Abu Talib a gurin su to shi ba sai kaza zai samu haka sai ya tafi gurin shi wannan bawan Allah Abdiyalili dan wato Abdul Kulali shi da sai ya je bijiran da bukatarsa zuwa gare shi ga abin da yake so zan samu mafaka domin na ci gaba da isar da sakon Allah tabaraka wa ta'ala ba tare da samun tsangwama ba falam yujibni ila ma aradtu da na faɗa ba ka sai ki kula ne ki yadda da abin da nake nema na kai matai yaje amsa ba wanda ko wa ana mahamumu sai na ci gaba da tafiya alhali ina cikin bacin rai ala wajahi fuska ta bace saboda na nemi mafaka da zan ci gaba da yada marhubin Allah tabaraka wa ta'ala da kira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala bai ba ni goyon baya akan haka ba falam astaqi ban ina ta tafiya ban gushe ina tafiya ba illa wa ana bi qarnin sa'ali kawai sai gani na ne ina ta tafiya cikin bacin rai sai na gan shi a karnin sa'ali shi karnin sa'ali shine wato daya daga cikin wato mawaƙit na aikin hajji shine mawaƙit na mutanen Najd farafa'atu ra'asi sai na daga kaina sama wa iza ana bi sahabati ina daga kaina haka sai na ga girgiji kad azamnatni wannan girgizan ya zo ya min inuwa ya lallabe ni fa nazartu ina duba cikin girgizan nan fa iza fiha jibril alaihi salam sai kawai sai naga malaika jibril a cikin girgizan fadadani sai malaika jibril ya kira ni fa qala sai yace da ni inna allaha ta'ala tabbas ba shakka ba ko kwanto Allah tabaraka wa ta'ala qad sami'a qawla qaumika laka wa ma raddu alayka tabbas Allah ya ji maganar da kafiran Qurayshawa jama'a ka suka faɗa maka da kuma abinda martanin suka mai da shi zuwa gare ka ya Rasulullah Allah ya ji kamar yadda an sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah to haka nan ma Allah ya ji ya gani kuma da kuma irin dukkan raddin da suka mai da shi zuwa gare ka ya Rasulullah
wa qad ba'asa ilayka malakal jibali, to ina sanar da kai ya manzan Allah ya Rasulullah, Allah ya aiko maka da mala'ikan duwatsu, gashi nan ya aiko shi zuwa gare ka, lita'murahu bima shi'ta, dan ka umarce shi duk abin da kake so zai aikata maka. Gashi nan a tsaye ina duba sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salam ga kuma mala'ika malakul jibal. Duk abin da yake so ka umarce shi da shi fihin a cikin su zai zartar da shi. Fana da ni malakul jibal, bayan mala'ika Jibril ya gama faɗan wannan magana, sai shi mala'ikan duwatsun shi ya kira ni ya ce ya Muhammad ya Rasulullah, fasallama alayya, ya ce assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Muhammad ya Habiballah. Sun makala bayan ya kwankwasa sallama gare ni, sannan sai ya ce ya Muhammad, ya annabi Muhammad, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, inna Allah tabbas ba shakka ba ko kwanto cewa Allah tabaraka wa ta'ala qad sami'a qawla qaumika laka, tabbas Allah ya ji zancen jama'arka da suka yi maka ya Rasulullah. Wa ana malakul jibali, kuma alhali ni mala'ika ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sallama ni akan duwatsun duniya gaba daya, ni ne mai kula da duwatsu na duniya gaba daya. Wa qad ba'asani rabbi ilayka, ubangiji na Allah mahallacin komai da kowa ya aiko ni zuwa gare ka yanzu, lita'amrani bi amrika, dan ka ba ni umarni da umarninka. Duk abin da kace da ni shi zan aikata yanzu, sha yanzu magani yanzu ya Rasulullah. Tsumaye nake ka ban umarni yanzu na su ga aiki ba cikawa yanzu nan. Amma shi ta, to me kake so da yi musu ya Rasulullah? Me kake so da yi musu? Ga zuwa zo ne yanzu gaba daya a suna karkashi na, duk abin da na umarta zan yi da su. Me kake so a yi ya Rasulullah? Adabatu alaihi aksabain, ya Rasulullah, kana so wannan duwatsun da suke tsakanin su in haɗe da su haka na mutsike su kamar yadda mace take sa dutsen nika da dan mai da su da shi mana, ga dutsen nika ga dan dutse, dan dutsen nika wanda ake nika dawa, gero, ake markaɗan kayan miya ya faɗan bula na makoni wani kunji makoni magogi makoni ba mu ba ya dai Hausa kuma subhanallah. Malami kace ne to ya sunan sana da uban, ya sunan uban yau babban shi ne wan, ka ji wata Hausa, babban shi ne wan, babban shi ne uban, to kuma ɗan ƙaramin uba ba, to idan babban kuma ka shi ne wafa. To kuka a yanzu ba ana markaɗan kayan miya a cikin inji ba? To da markaɗan kayan miya a cikin inji da markaɗe a kan dutsen duka, wanne ne fi daɗi? Wanne fi kan shi fi daɗi? Dutsen duka. Da dutsen duka da jajjage wanne fi daɗi? Na'am? Da na dutsen duka, da markaɗan dutsen duka da kuma jajjage wanne ya fi daɗi? Dutsen duka ya fi daɗi. Da ma ai ba a hada ba, to da na inji kuma da na dutsen duka ba, dutsen duka ya fi daɗi, sai da shi ba wani abu da ya sana'anta shi. Wannan ko karfin wuta da karfin tsiya ya murje shi, wani adama da wani sinadari na haƙora, ba ana ce ana wasu haƙoran abin ba, ai washi ba da abin washi
laifi bane a ce Allah kiyaye a ce dan kansa ta kama mutum ko ta dora ta kama mutum, Allah kiyaye. To yadda mata suke nike abin nikewa tsakanin wannan dutse da ɗan, haka in kana so ya Rasulullah, wayannan kafirai na Makka, Qurayshawa, wannan kafirin Qurayshawa, in kana so ka bar umarni sai nike su haka. In kuma kana so ne musu irin kisa ne, irin kisan sauro ya toka haka ba haka kika shi ba, to sai in haka tsakanin wannan turan an gama da su. Ya Rasulullah ba ni umarni. To kun ga anan kafin mu ji umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malamiru dan Allah, idan kai ne wanda aka takurawa, aka balla mahmuri, aka fusa maka fuska, aka kaza din masifun nan aka yi maka, yau ga annabi, yau ga mala'ika ya zo, ga wani mala'ikan ya zo ya ce ba ya za a yi dan Allah, in mutum ne, in mutum aiki ne ko ba haka ba, ordinary mutum in shi ne ya zai to to shi sai ce a'a, da ya ce ba da masu ce a'a, bari janye wannan zancen, tunda dai Allah ya baka dama, ni na umarce ka, to ba zan umarce ka da wani aikin ba. Bal arju an yakhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'a. Da wanda yazo da yake na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da haka yake kauna akan cewa ƴan tsatsan wayannan mutane marasa kirki, wala Allah ya kawo mutumin kirki da wanda zai bauta Allah. Sai ce ban so ai haka ba, arju ina fatan an yakhrija Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar min aslabihim daga tsatsan wa'annan mutanen kafiran, man ya abudullah wanda zai bauta Allah wahdahu shi kadai, la yushriku bihi shay'a, wanda ba zai hada wani Allah da Allah cikin bauta. Rangwami da kau da kai da yafiya ta zo ko ta zo sallallahu alaihi wasallam. To haka al'amuran suke faruwa, isar da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wauta, shi kuma sai ya kyakkyawan sakamako da kyakkyawan tukuci. Kar ku manta wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fita da yin toga suka tafi, kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ina kwance, sai ga wani kafiri mikiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na can ciki, sai gashi ya zare takwabi ya rabu, sai gashi ya tsaya kan Annabi alaihi salatu wasallam, ya zare takwabin haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ganshi ina kwance, shi kuma ina tsaye. Dan Allah duk karfin mai karfin ba dan taimakon Allah ba, wanda yake zaune yake kwance ma da wanda yake tsaye ya shiri da takwabin sa faɗa wa jini na fice nan take a matsayin kun miki abokin gaba. Kafin ka motsa mai zai ma ya gama da mutum ko? To shi ke dan ina daga haka sai ya ce da shi, to yau Muhammadu kuma gani da ka, duk mutane naka sun gudu ba sa nan, kowa ya fake can gindin bishiya, yanzu ka faɗa mu wanda ya isa ya hana ni kashe kai in sassara ka. Annabi alaihi salatu wasallam ina daga kai ya ji haka wannan, kafin ya ce wani abu sai Allah ya nuna kudura ilahiya, ya nuna ba karama ba, ta karamin karama, ya nuna mu'jiza ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawai ina tsayin nan da takwabin sa haka tsirarar sa, kawai sai kamar an tankwabi hannu haka, sai takwabin jawa dokas. Wanda yake tsaye da wanda yake kwance, a ɗazu mun ga wanda yake tsaye ya fi karfin wanda yake kwance ko? Yanzu kuma wanda yake tsaye, wanda yake zaune da takwabin na makamin nan, wanne ne ya fi kusa da wani? Makamin ya fi kusa da na kwancen koko ya fi kusa da na tsaye? Ya kusa da na kwancewa, zai riga ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanci ta shi daga, sai ce to ni kuma ka faɗa mun waye isan hana, waye isan ni ma kaddamin maka. Sai ce ai kai wallahi mutumin kirki. Sai ce to ba kai ka tafi,
kuma ya tafi na kakkarwa ya je gurin mutanen su ce kai wallahi Muhammadu na fi zagi kuke bata ko shi kaza kaza bai da kirki wallahi ni ban taba ganin mutumin kirki irinsa ba ka in shura ba kinka kadai da baki ka fita da shi a ce shi mutumin kirki ne sai ce kai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah an samu nasara ko ba samu annabi yayi hakuri yayi yafiya ko bai ba yayi hakuri yayi yafiya Allah ya nuna masa hakuri amfanin hakuri da yafiya ko bai nuna ba ya nuna to ashe ko ni ko kai gobe aka zalunce ka kana da ikon da zaka yafi kai yafiya Allah shi kuma zai zama gatan ka zai zama yayi maka abin da baka zato sai da me sai da ka bi umarninsa sai da me sai da ka koyi da annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ka ba mu nasara amin amma yanzu yayi karanci ku har yan sai da littattafai har su ma na'am ta Allah iya mana to duka amfanin karanta irin wannan al'amura ba fa ta duniya ba ce wallahi summa tallahi duk abin da nake faɗi ya tabbata an yi kyawawan halaye na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ba ta duniya ba ce wallahi gaskiya ne wallahi Allah ka rubuta da su hadisi na gaba yawa a shi ba karsa sai ce me muttafaqun alaihi ko sai ce Bukhari da Muslim suka hado cikin fitar da wannan hadisi ali malam amin wannan bai martaba wannan ruwayar hadisin martabatul ula haka malam magaji haka yake to hadisi na gaba mai namba 1404 na aw ta shi ba an ce muttafaqun alaihi ko al-akhbani me akhbani shi ba da ke ci in gaban dama zan hada maka wannan akhbani din no guda biyu akhbani din nan me ma'anar akhbani ai aljabalani wasu duwatsu ne almuhitani bi makka wanda su kewaye garin makka wal ashab abin da kira ashab bada huwa aljabalu alghaliz wani dutse kakkauna mai tudu mai kauri yanzu wanda Allah ya zata yi zuwa makka idan ya duba jabal kwanakin jabal umar ma ya tashi don an ci mai tasu su yi wane ne goron dutse ya yi bayan biyar ɗin goron dutse don an su su shi amma akwai jabal a dutsen masfala idan ka hau dutsen masfala yana kudu idan ka ja ka fuskanto da fuskar ka arewa abin da to hunkariya ya to jarwar ya tafi sharaman so ya tafi sittin ya tafi rusefa sai ga mutane a ƙasa motoci da gurururu suna yawo duk kusan maka abin da ya arewa sai ka koro har wajen tulun kaɗan da wannan rusefa wannan da kati alisar kuriyan sai ka je ka tafi shi sai ka hango shi to sun to shi kewayewa na yi gaba da kewaye garin makanki nan daya to in kana so mai da shi a haɗe shi to a haɗe shi na rasu nan a matse su da su gaba ta ya ce ga abin da ke bukata al'ashab huwal jabal al-khalis to haka idan ka tafi a dutsen na nan kullum kwai ko kuma na abin nan yanzu da dogon gida ita ke tashi na haɗa mutane da kasuwa yanzu an koma wajen kurab can wajen ya suna da unguwar ita ma kan tudu ne ita ma in ka hau kana hango sai fa can bangaren yamma dala a yakuri da suna ce ni arewa ko ba arewa da ke nufi domin dutsen shi wannan na rusifa na misfala yana kudu shi kuma rusifa tana arewa yana gabas kenan yana arewa yana yin makai nake so ci to haka shi ma ƙwaraf ko kuma wadi zagara wata unguwa ce to akwai duwatsu a nan
wajen goshen bukur, to shi ma in ka hausa za ka hango gabas, za ka hango yamma, duk maka za ka yi hangowa insha Allah. To irin wannan manya-manyan duwatsu a haɗe su gaba ɗaya. Mun gane? Hadisi na gaba shi ne mai namba 1405. Wa'an ha wakilan a sai da Aisha. In ni ko na kunci Aisha kai tsaye. Yau sun ji ba daɗi. Sai dai kamar wata ƙaramar yarinya ce nan Aisha. A ba ta girma uwar mu'minai ce. Malamu yana koya mana ladabi. Don kuna shi ina karanta in dai ba tuntuɓar harshe da halin aizanci wanda wacce an sai da ba an Aisha kai an Aisha ba na faɗi sai da malam ya hana mu ya ce ai sai an ba ta girmanta uwa ce ta mumine ba ana cewa sai na Aliyu ba sai na Umar sai na Usman ko ba a faɗa haka to dan me ita za a faɗa bayan ita ma uwa ce gare su uwa ce gare mu su ma za su faɗa ba za su faɗi sunan ta kai tsaye ba sai sun girma mata mun gane yau sai da ya kamata ku kula duk matan annabi alaihi salatu wasalam ana faɗa musu wannan ana ba su wannan title din wanda Allah tabaraka ta'ala ya ba su na girmamawa wa anha bi ma'ana wa an sayyida Aisha radiyallahu anha qalat ma daraba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu bi yadihi wala imra'atan wala khadiman illa an yujahida fi sabilillah wa ma nila minhu shay'un qattu ينتقم من صاحبه إلا أن ينتهك شيء من محارم الله تعالى فينتقم لله تعالى رواه مسلم. wannan yake cewa an karbo daga sayyida Aisha Allah ya ƙara wa Aisha a sayyida Aisha Allah ya ƙara a sayyida Aisha girma da ɗaukaka da muhimma ita ma an karbo daga gare ta ƙalat sai ta ce ma da raba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shigo cikin abu ne saboda mutane ma da raba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko ma da raba rasul ko ba ka bane ma da raba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma da raba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu bi yadi annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba daga hannunsa ya dauki wani abu kad in an ce kad ko su daya sallallahu alaihi wasallam wala mar'atan bi taba daga hannu ya doki mata ba wala khariman bi taba daga hannu ya doki bawansa ba mai masa hidima ba illa ay jahida fi sabilillah in kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa yayi tsara ko ya duka sai dai in an tafi wajen dauka kalmar la ilaha illallah Muhammad rasulullah to wannan ba sani ba samu don wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah ya tsira wanda ya ce ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ya tsira amma in dai ba haka ba in aka ginda abin da shari'a ta ajiye to magana ta kare sai nasara annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba daga hannu bai samu nasara ba ma shi ba Khalid bin Walid bayan ya shigo musulunci ya shekara 60 ina maguzanci ba abin da bai wa musulunci ba da Allah tabaraka ta'ala ya masa gamdakatar ya yi masa seti da kalmar la ilaha illallah Muhammad rasulullah kuna kallo har bayan Uhud yana daga cikin wanda aka yi nasara akan musulmai a Uhud aka yi zirmai Hamza daga shawararsu karkashin jagorancin kumandancin sa ne aka samu nasara amma bayan wannan da Allah ya ce ba ma haske ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sai Allah tabaraka ta'ala ya bashi nasara duk sanda ya tafi yaƙi bai taɓa tafiya ƙarƙashin kumandanci ya bataliya an yi nasara kansu bai taɓa ba duk sanda ya tafi sai an yi nasara har ake masuwa ake mar yabo ake ziga shi ake masuwa shi da cewa sai bullahi masulun takwabin Allah ne zagagge shi da Khalid bin Walid da Saifullahi Masalul da Durun Nasru haisu dara ka annal mauta ɗau'ar biyadi wanda Khalid bin Walid wani takwabin Allah ne zagagge wanda duk inda ya zaga nasara tana bin bayansa
duk inda nasara ta yi yayi nasara tana tare da shi. Kai karewar nasara ka annal mauta daukan biyadihi, kai ka ce mutuwa umarninsa take bi, da ya ce dauki wannan sai ta dauka. Sai da in dai Khalid bin Walid ya daga takwabinsa, in dai ya saka, in dai ya ajiye, to mutum kafiri ko sai ya mutu. Haka kai da yake lillahi billahi yake yi. Wannan Allah ya girmama shi ko bai girmama shi ba? Wallahi ya girmama shi. To ga wata girmamar da za ku san cewa akwai takawa da imani da ikhlasi tare da shi. Sai da Abubakar Siddiq a gwamnatinsa, a shugabancinsa, halifancinsa, ya ci gaba da bashi wannan umarni. Sai da Umar, Allah ya ƙara da shi da ya zo sai sauke shi. Ana cikin fafatawa cikin yaƙi, sai da Abubakar Allah ya karɓi ransa. Ake mu baya ga sai da Umar, Allah ya ƙara da shi. To idan an samu sabon gwamnati, ba tana saban da ba? To a cikin naɗe-naɗen da aka yi sai aka sauke sai na Khalid bin Walid. Sai aka ɗauki wani sabon appointment sai aka ba wani, aka ce idan aka yi masa an sauke ga sabon komanda. Yana zuwa an shiga tsakiyar yaƙi, shaura iris a rubuza arna, ana tafafatawa. Sai ga saƙo ya zo daga sabuwar gwamnati cewa sai na Umar yau shi ne halifa, sai na Abubakar an neman wafati, ya rasu. Kuma bayan sallama ga appointment letter an soke ka daga kan kwamandancin yakin nan, ba kai da shugaban wannan bataliyar ba, ga sabon bataliyar shugaba a cikin kuma tawagar tasa ba, a ciki aka ɗauka aka bayar, ba wani daga Madina aka zo da shi ba. Da ya karɓo takardar ya karanta haka, ina karanta ya ga ana fafatawa, sai kudin da ya ta haka sai soke ta, sai ce hayya, sai aka ci gaba da yaki. Wallahi Allah tabaraka wa ta'ala ya ba musulunci nasara, sai da aka ruguza kafirai. To an zo a zauna da zancen ganima da zancen shugaba yi bayani, kuma sai janye waje ɗaya sai ya ce mara musulunci. Ya ce ya aka yi ce ai yanzu kai ne aka yi abincin ɗinka ba ni ba, sai da ka kai ne da gurin. Dan girman Allah, wannan zuciya mai take karanta mana? Ikhlasi ko son duniya ko son matsayi? Inda ni ne ko kai ne ko wani ne ana yin sa, to gwamnatin ta ta faɗi wasu su, to shi ke da kuma sai janye. Ina faɗa to jama'a ku saurara kun ji, sai na ba kai ya faci, sai na ya ma cire ni, ya ce ba da ni. Dan Allah za a samu fitila kuma za samu. In an yi haka an samu ikhlasi, an samu tsoron Allah, an samu kishin addinin, an samu son a yada addinin. To duk haka bata faru ba, sai da mutane ne na Allah, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kullum adulun, dukkanin su adalai ne, kuma kowanne daya yana son kansa, yana son dan uwansa kamar yadda yake son kansa. Amma yi mu yanzu sai cin duniya, sai yarda ko Allah shirye da mu. Na to abin da ya faru kenan, dan dai haka wayannan bayin Allah ne manya sai da haka nana annabi sallallahu alaihi wasallam in dai kaga ya duki wani abu ko ya sara wajen daukar kalmar Allah ne. Amma ni nabi shay'un qattu bai taba sarar ko wani abu da hannunsa ba daidai su daya, sai dai a ce in wannan abin yayi an samu sabani ne, yayi abin da ba daidai ba, bayan taqimu min sahibihi, to sai ya yi ɗauki hukunci akan ma'abocin wanda ya zo da wannan abin munkari. Illa an yi ta haka shay'un min maharimin lahi, in kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi har ya ɗauki wani abu, to an keta alfarmar Allah tabaraka wa ta'ala, an keta umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. To idan yin haka ta faru, bayan taqimu lillahi ta'ala, sai ya ɗauki fansa ko ya ɗauki hukunci saboda girman Allah tabaraka wa ta'ala, ba dan wani sun jin zuciyarsa ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma ayatul Qur'ani ta tabbatar mana, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Bil mu'minina raufur rahim sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim. Banda wannan ayar, dan ka ce na hada da ayar kuma na ce rawahu Muslim, a'a wannan ayar da ban tiki rawahu Muslim, sanan sai da kan ja kun din da ma kawo ita ma ba littafin take ba da kaya kawo ta.
ina fata haka dan kada a ce an yi istidraji a cikin ayar Qur'ani a cikin karatu mun gane mahallin istishhad ne kawai muke yi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah